duk wanda imin sanadin kawo ni gurin nan, duk wanda imin sanadi, da wanda aka haɗa kai da shi, da wanda ya ba da shawara, da wanda suka Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe ma ba. Ko kabarinku iya ci da wuta ba zan yafe muku ba. Kai! Sakara, hawuya, kai! Ba zan yafe muku ba. Kai! Kai mutane shiru. A kunne fa yazo yana kara min abun magana. Me amfanin wannan? Me amfanin madangantaka da wannan yara? Ina wanda za a kai masa kaya kuka a'i muna kaiwa. In za a kai maka kaya fando gari muna kaiwa. Maganar zangon daura in za a kai muku kaya rindi. To Alhaji wannan abu muka da sabo ai mun riga mun saba. Wato ni wannan bawan Allah. Ni dai ban gaya masa bangon gidana ya tsage ba. Ban gaya masa ina da masai da zai yashe min kori ba. Kaka samun! Kaka samun! Kaka samun! Ba tallan nono zan ba! Kaka samun! Ba tallan fura zan ba! Karka samun gammo! Karka samun gammo! To ka tabbatar kana da haukan kenan. Ba tallan fura zan ba! Karka samun gammo! Ai, karamin mahaukaci. Babu maganar amfani a cikin sha'anin bori ko boka. To wai ma Alhaji in ya kashe mata aure shi zai aure ta? Bakin dan taure. Baban ku ne zai siya? Agwagwa za kawo baka da hatsi kwano 9. Baban ku ne zai kawo? Goro guda 100 ba ɗaya fari ko jakara sako. Baban ku ne zai kawo?